naka ne ni annabi na Ibrahim Rosi abban Aiman ni masoyinka ne annabi ya sayyidi maulana rasulallah duk inda naje annabi to kai ne sanadina ya sayyidi maulana rasulallah duk inda naje annabi to kai ne sanadina sarkin da yayyo raina ya azali ya abadi masanin sirrina Allah kai na roƙa ka haska kirjina ka tsarkake mini harshen cikin bakina ya rabu salli ala nabiyina da alihi da sahabban da sallallah wanda ke san sa a yau shi ya wuce matsala rabbi Allah ka samu kara kaunar annabina assalamu alaika ya cika dukan burina assalamu alaika ya mai farantar raina amsa mini yau gidanka zana sauke kayana har abadan da'iman ni naka ne annabi na raina jiki ban sagare kaman zan Allah dan kafu uwa kafu ubana ya rasulallah ina ma ce na zo lokacin manzon Allah ni zan zamo a gaba dan kare manzon Allah Khadija annabu bar ruwa na sha zauna ka huta sirrin Hafsat da Aisha na durkusa a gabanka annabi bar ruwa na sha ruwan nan da ke zuba da ke jikin hannunka annabi babu musha manzon Allah ya rasulallah ni dai masoyinka ne sannan mawaƙinka ne kai min kyautar da kayo wa hansanu naka ne Ibrahim Rosi ko na rabauta ya
hasken ka cikin makwancinsu ya maulana. Rabbi gibir warham, Rabbi gibir warham. Annabi to kai ne sanadi.